Daga jiya zuwa yau aka tashi da labarin wannan mata da taba zukatan mutane da dama. Kusan zai wala ka samu wanda ya kalli wannan bidiyon nata ba tare da ya zubar da hawaye ba. Misali wannan Ibrahim Abdullahi da ya tsokaci a bidiyon da muka wallafa a wannan tasha tamu ta Madubi. Yace wallahi yafi shekara 10 bai kuka ba sai da ga wannan labari nata. Kamar wannan Abdullahi Adamu shi ma da ya tsokaci a kasan bidiyon da muka wallafa a wannan tasha tamu ta Madubi. Yace wallahi nafi shekara 5 bai kuka ba sai yau. Allah ya saka muku akan abin da aka muku. Wannan bidiyon fa ya taba zukatan mutane fiye da dikin da kake tunani. Nasir Mansur Al-Maliki yace wallahi tallahi nayi kukan da rabuwar da yan irinsa ba zan iya tunawa ba. Kuma dalilin wannan bidiyon na ya ga application dina na Nigerian Airports Direct Shot Service Course da Nigeria. Kuma wallahi reference number dina tana hannun matan Minister of Defense. Amma na hakura da aikin kaki a Nigeria. Wannan ita ce takardar application din nasa da yayi ga kamar yadda ya saka. Dida dai wasu sun yi ta masa reply da hakurkuntar da shi da cewa to ai irin su ake nema masu tattausan zuciya wanda za su iya kawo gyara. To Allah ya rufe asiri ga masu tambayar kuma ya aka yi taifi yan biyu bayan sun dau shekaru ba sa tare da shi. Da ke labarin yana da tsayi yawanci ba mu saka full din sa ba. Amma dai na ji na sake gutsuro muku inda ta yi bayanin yadda aka yi ta samu ciki da shi har ta haifa masa yan biyu bayan wannan shekarun da ba sa tare. Sai na ce mai eh to ya aka ce maka sai ya ce ai an ce mai wata mace ce da yara guda biyu na ce eh. Ai ba ka gani wancan karin ba sai ya ce eh sai ya ce to ya aka yi kika yi ciki ha. Sai na ce mai a'a ai lokacin kaga yanzu yadda condition din yake ya dade yana ciwo to idan na kai mai magani wani sai ya dan ba mu daki to kaga yanda ciwon yake fita fita yake to idan na ga zai fita sai in janyo shi. To amma yanzu a wani mataki ake an fara daukar mataki akan wannan al'amari kuwa kafin abin ya kai ga kunnuwan wadanda za su dauki mataki dole ana bukatan taka rawan kafafin yada labarai. To amma a daidai yanzu da nake yin wannan bidiyo kafka tafanin manyan jaridu da kafafin yada labarai Najeriya har yanzu babu wacce ta dauki wannan labari. Na duba BBC Hausa, Daily Trust, Punch Newspaper, The Guardian, Vanguard, The Nation, Channels Television, AIT, Tribune da dai sauran manya-manyan kafafe. A zuwa yanzu dai ba su dauki labarin nan ba. Baya ga su na duba shafukan rundunonin sojin Najeriya na ruwa ko zanga sun yi wani martani ko wani ƙarin haske akan wannan zargi da ake wa jami'in ta. Amma dai ba su wallafa komai ba. Hasali ma abinda suka wallafa a yau wani abu ne da rabon da suka aiwatar a bayansa. Shafukan sada zumunta na arewa kan ya cika ya tumbatsa kan wannan batu. Amma fa har yanzu da sauran aiki abin da ya rage za mu iya yi a matsayin mu na haɗe da kun al'umma domin jawo hankalin hukumomi a tabbatar an yi ma wannan mata da mijinta adalci shine mu garzaya shafin Twitter mu riga rubuce-rubuce akan abin da ya shafi wannan case din sannan mu riga tagging Nigerian Navy MS Adamu amma rubutun zai fi tafiya idan an yi shi a harshen Turanci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu yi magana akan wannan issue din wanda zai wahala mai imani da zuciya ta musulunci ya kalli wannan kadiyar ya wuce bai yi magana akai ba in dai iya da abin da zai iya fada. Wannan abin ya sa mutane zubar da hawaye ya sa mutane kuka kuma ko shakka babu ko namiji aka ga iya ba da wannan labarin zai karye zuciyar mutane balle ya mace wacce take a bar rauni a bar tausayawa. Wannan abu ko shakka babu ya taba mana zuciya kwarai da gaske. Wannan baiwar Allah kowa ya ga labarin da ta bayar dangane da abin da ya shafi mijinta na irin cutarwa da zalunci da babakere da karfa-karfa da tsantsar jahilci da fir'aunanci da aka nuna wa mijinta kamar yadda ta bada labari. Amma katancewar ka'ida ta addini ba za ka yanke hukunci ba sai ka ji kowane ɓangare. Kuma mu muna tare da addini ba za mu biye wasan zuciya mu kaucewa addini ba. Lallai waɗanda suke da alaka da shugabanci na gidan soja tun daga sama har ƙasa domin tabbatar da adalci ya kamata su shigo cikin wannan abin dunudun su tabbatar sun binciki zaluncin da wannan mata take ambata an yi mata domin a bi mata haƙƙinta a biwa waɗannan ƙananan yaran haƙƙinsu. Shi ma wannan bawan Allah Abbas mijin nata a bi mar haƙƙinsa a yi masa adalci a bashi adalci da haƙƙinsa. Ko shakka babu
idan ba ai wani abu akan wannan ba aka kauda kai to yana taimakawa wajen kananan sojoji su rasa karfin gwiwa saboda za a iya zalunta su a cutar da su a cutar da iyalin su a tarwatsa rayuwar su kuma ko ya bayyana ba abin da zai biyo baya dan haka domin cewa da na gaba ake gane garfin ruwa akwai buƙatar hukumomi kamar Human Rights Amnesty International da dukkan wasu kungiyoyi masu kare haƙƙin mata da ƙananan yara lalle akwai buƙatar su higo cikin wannan al'amarin su uwa su makarbiya su ruwa su yi tsaki su tabbatar matan nan labarin nan bai tafi haka ba kuma ina da yaƙini ubangiji ne ya duba girman zaluncin da ake wa bayinsa ya fito da wannan abin fili na sani akwai ire-iren waɗannan abubuwan a gadarin da baka je wani kaga ukubar da yake ciki a gadarin ka bincike me kai shi ciki saka tan cewa wannan ce ta fito fili akwai irin waɗannan da yawa ya kamata mu ji tsoron Allah mu ringa adalci akan wanda aka shugabantar da mu akan su a irin waɗannan gabar idan wannan labarin ya bayyana anan nake roƙon tattijan mu sarakunan mu malaman mu a jumuriyoyi su sanyi kaushi akan mumbari a duk inda suke yin kira su fusata su hawaye su kuka su tunzira su nuna ba za su kawo da kai ba za su yi shiru ba sai an yi adalci akan irin wannan ba lalle kadai akan yan siyasa ya kamata a ji muryoyin shugabanni sarakuna malamai suna kaushi suna kunfar baki ba har akan irin wannan abubuwan ba mu ƙananan yara ya kamata a ji muryoyin mu da kungiyoyin Human Rights ya kamata sarakunan mu da tijamu malaman mu su ringa taka rawar da hatta Human Rights ma ba za ta taka ba domin kowa ya sani sarakuna malamai da tijai suna da kimar da wayancin kungiyoyin ma ba su da ita aidan talakawa da kuma arewa saboda muna girmama addini to akwai abin takeici akan abin da ya shafi talaka ba za a ji muryoyin mu ba sai a ji shiru kan ba mu da mumbari sai an zo za a taba gwamnati ko wasu yan siyasa sannan kuma sai a ji muryoyin mu ka ji cewa ashe akwai mumba akwai mumbari akwai sarakuna akwai kaza dan Allah irin waɗannan haƙoƙin in sun fito na faɗa na kuma faɗa cewa idan kana higa cikin al'amuran mutane idan an zalunce su wannan yana taimakawa idan za ta dawo mataki da kansu ka hana su sahanu amma ana zalunta su ba za a ji muryar ka ba sai tun ce har mu dawo mataki da kanmu sannan a ji muryar ka wannan mutanen za ta ga cewa kaman kai ba nasu bane ba dan Allah mu ringa higa cikin al'amuran kananan mutane ba sai a je mu shiru sai za ta dawo mataki ba assalamu alaikum wa rahmatullahi to jama'a assalamu alaikum na tabbata da kajiya zuwa yau kowa ya ga me yake faruwa dangane da wannan bayar Allah yanzu lokaci ne da ya kamata dukkanin wani talaka wala ma'aikacin gwamnati ne wala dan kasuwa ne wala dan makaranta ne wala wanda bai fara makaranta ba mu fahimci cewa mu su wane ne a wajen shugabannin Najeriya idan kai soja ne karamin soja idan kai dan sanda ne karamin dan sanda ko civil defense ko farahula ko dalibai kamar yadda na faɗa kuma wanda bai fara karatu ba mutakar talaka ne kai ya kamata mu san matsayin ba ma kira tashin hankali kuma ba ma kira revolution ba ma san tashin hankali kowane iri ne a ƙasar mu ta Najeriya domin muna san Najeriya fiye da kowace ƙasa a duniya fatan mu Allah ya zo mana da ƙasar mu lafiya kuma fa dole mu zo mu haɗa kanmu mu cire bambanci na siyasa mu cire bambanci na addini mu cire bambanci na kabilanci mu tsaya wa kanmu domin Allah ya kama wani lokaci wanda za mu iya amfani da karfin social media domin isar da sako kowane iri ne za mu iya amfani da karfin yawan mu domin talakawa ma'ana masu karauni wanda ake zalunta ake cutarwa a Najeriya su ne wajen 70% a Najeriya za mu iya canja sama ta dawo ƙasa ƙasa ta koma sama a cikin mu za mu iya mayar da mu din talakawa mu muke shugabancin ƙasar mu muke shugabancin kowane irin al'amari ta hanyar da ta dace saboda muna da dama guda biyu ko uku yanzu demokradiya ake kuma talakawa nan ku kuke zabi muna da karfin iko na social media wanda a yanzu duniya tana considering din abin da yake faruwa a social media sannan muna da karfin yawa wanda za mu iya fitowa mu abin da ya dace domin mu kwatar kafinci ba tare da fada ba yaki koma wani irin abu mu zo mu hada kawunan mu abin da ya dace domin isar da sako
ta inda zai je sannan mu hada kanmu ta murya daya mu dinga abinda aka ce ai shi za a yi yanzu halin da wannan bawan Allah ya shiga kai kana kallo ka san cikakken zalunci irin wannan ni na dade ban ji labari ko baban taba jin zalunci irin wannan ba